Bibi malam yammatan TikTok. Assalamualaikum yan uwa. Kawata wakata musamman domin yammatan TikTok masu nishadantarwa. Ku saurara lafiya. Yammatan TikTok sun yi kyau da fara'a kullum cikin annashuwa. Idan suka fito cikin bidiyo masoya sukan cika da murna. Kowa da salunta daban da basira cikin nishadi. Wasu rawa wasu barkwanci suna sanya mutane farin ciki. Yammatan TikTok kune taurari, kuna haskaka zukatan masoya. Yammatan TikTok kune furanni, bana kawata duniyar sada zumunta. Da hijabi ko da kayan al'ada, ko na iya nuna baiwarsa da mutunci da ladabi mai kyau. Shi ne ado mafi girma ga mace, ku ci gaba da kyawawan halaye, ku zama abin koyi ga jama'a, domin daraja ta fi shahara. Mutunci shi ne gwargwado. Yammatan TikTok kuna taurari, kuna haskaka zukatan masoya. Yammatan TikTok kuna furanni, kuna kawata duniyar sada zumunta. Inda kuka kasance, Allah ya ba ku sa'adar nasara. Yammatan TikTok masu kirki.